Ba za ka daina bina ba ko? Ha ba kiyaye. Ba na ce ka hello baby. Baby kaga wani sai bibiya na yake yi tun da na ce da bina ya yi. Ha ba mu a garin nan ma kina ganin mu yan kwalisa akwai wani baby da ya huce iri na. Baby kai sauri ka zo da Kai Allah. yake wannan zanta. Mu ai karki ce kai in kina da ni ki kwantar da hankali. Ki ga yaro dan fafa ba. Ha me a ciki? Ya yake wannan mu a garin nan ma da akwai wata iri. Baby ka gan shi ko? Wace ka zo ka kula da wannan waje? Ina ka sami ka taba ganin ka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga ina kake ma tukunna mu gane ka ba. Wallahi ni ka ga ni. Wace ka zo ka kula? Wayyo Allah na. Ina ka santa? Wayyo Allah na. Ayo.